assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Musaltar. Ni ne Musa Suleiman, kamar kullun zan gabatar mana da wannan shiri. Yau mun dauki manhajar Office Mobile kamar yadda kuke gani, akan shi zamu yi magana. Insha Allah zamu koyar da wasu abubuwa masu matukar muhimmanci a cikin shi. A biyo mu cikin shirin domin akwai abubuwa masu amfani. A daure akan shirin daga farko har ƙarshe domin fahimtar abubuwan da shirin ya kunsa. Idan wannan ne karanka na farko na ziyartar wannan tasha ta mai albarka, kar amince da danna subscribing da kuma alamar kararrawa domin a yi ma alert irin na ilimi. To insha Allah a biyo mu cikin shirin domin ganin abin da shirin ya kunsa. To jama'a assalamu alaikum, kamar yadda muka ce yanzu mu shiga cikin shirinmu. Kamar yadda ake gani ga wayar mu nan, kamar kullun zamu shiga cikin Play Store, gashi nan kamar yadda ka saba da kowane application. Zaka zo nan wurin searching sai ka rubuta Office. To tunda Google is smart, kafin ka gama ma ya baka Office 360 for mobile, gashi nan daga sama kuwa iya gani. To zaka taba shi. To wannan na farkon Microsoft Office 360 shine, kuma wannan iya kunshe da abubuwa guda uku, wato iya kunshe da Excel da Microsoft Word da kuma PowerPoint da a cikin shi. Kamar yadda ake gani iya da tauraro 4.4, kuma wannan application babban application ne, sama da mutum miliyan 100 sun dauko shi, sun yi downloading din shi. To tunda ni na riga na dauko wannan application, kawai zan danna open. Kai in baka dauko ba za ka ga install kamar yadda aka saba. To idan ka bude, idan farko ne ba zai nuna ma wannan batun da ni nayi ayyuka, wannan da ayyuka na ne, document ina ne waɗannan. Nan muna home ne, zaka iya shiga nan idan baka saka email ɗinka ba. Kun gani na sa email dina, to amma zaka iya sa email ɗinka. In ma baka da shi zaka iya creating din account. Duk dai abu ne mai sauki, application ne kamar da yanda ka saba amfani da sauran applications ɗinka. To mu koma ciki, amma kafin mu koma nan, in ka zo akwai premium, wato in kana so ka biya kenan. Akwai wasu services ɗin da in ka biya za su ƙara buɗe maka wasu abubuwan, amma dai ko me kake so ka yi da wannan free version ɗin, wato na kyautar, za ka iya yi. Akwai setting ɗin shi in ka shiga duk za ka gaggani. Akwai OneDrive personal, wanda na saka email dina kamar yadda ake gani a nan, inda yanzu in na je kwamfuta na dora, to in na bude Word a kwamfuta da aikin da ne a nan zan gani a kwamfuta. To wannan shi ne. To a gurguje, tunda tutorial za mu nuna, akwai wannan alamar tarawar, in aka taba ta za ku ga ya ba mu abu guda uku. Akwai kamar note din nan, in ka buɗa shi to za ka iya yin typing ɗinka a wurin. Note ne haka, ɗan short note za ka ɗauka, to za ka iya typing a wurin haka. To amma kuma idan kana so ma, kamar yadda muke faɗa cewa yanzu technology abubuwa sun yi sauƙin gaske, to za ka iya taɓa wannan alamar mic ɗin, sai ka faɗa abin da kake so. Insha Allahu Office 360 zai tafa maka shi, saboda koda kana gaggawa ko kuma kana ɗan jin kasalar yin typing ɗin, to za ka iya taɓa. Za mu iya gwadawa kaɗan. Za ka tsaya initialize. Hi, this is Musa. I just want to make a tutorial on Office 360. I am very happy to teach people how to use this Office 360, and I knew my students are very happy with it. To jama'a, kamar yadda kuke gani gashi nan dalla duk abin da na faɗa ya rubuta. To yanzu idan zaka cika rubutun nan duka, kawai zaka yi ta faɗa. Yanzu in kuka buga shi nan, hi, this is Musa. I just want to make a tutorial on Office 360. I am very happy to teach people how to use it. Gashi nan dalla jama'a. Kun ga da baki kenan zaka iya yi. To zaka yi saving, zaka yi sharing anan, zaka iya tabawa, za ka iya highlighting duka, kai boldening din shi, kai italic, kai underline, duka komai, kai ma striking din rubutun duka gashi nan. To jama'a, wannan shine note. To in kuma ka ƙara, kun ga yanzu automatic har ya min saving din abin nan da nayi. Gashi kuma muka ƙara taɓa plus din, za ku ga lens nan a tsakiya. Ya kamata yanzu a wannan channel tamu mabiyan mu su fahimci cewa menene lens. To yanzu zan zo da littafi na in nuna muku amfanin lens a wannan Office 360. Amfanin shi a gurguje shine, yanzu kamar wannan note din nawa, kamar yadda ake gani, masu kun kuna gani. To ko ya haƙuri in ne scanning din kwa gani. To zan yi scanning din note din ne gaba ɗayan shi. To kamar yadda kuke gani gashi nan, na yi scanning din note din saboda yanayin wuri na haka da nake
amfani da shi. To kun ga zan iya budawa in dauki iyayen da nake so in yi scanning din shi, gashi nan wayan da kuke gani. To zan yi confirming, zan ce done. To kun ga gashi nan yanzu ya ajiye min wannan. In zaka iya editing din shi kuma zaka iya filtering din shi ka sa kalar da kake so. Zaka iya daukan note duk yawan shi ka ajiye, ko karatu kake so kai ko menene duk gashi nan zaka iya yi. Gashi nan ana gani is very flexible, wato yana da saukin amfani matuƙa da gaske. To wannan shine ɗaya daga cikin amfanin note. To kamar yadda kuke gani, muka taba plus gashi nan zamu ga word. In muka taba word zai ba mu wasu abubuwan. To wannan shine darasin da zamu yi a darasi na gaba na mobile. Muna godiya da ziyartar tashar mu da aka yi, kuma muna jinjina a gare ku da kuka tsaya ku kalli shirin nan daga farko har ƙarshe. Muna ƙara roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe idan a da ba ku yi ba, domin kasancewa tare da mu a kowane lokaci, a kuma danna alamar ƙararrawa domin samun alert da zarar mun ɗora wani sabon shiri irin wannan ko makamancinsa. Kuma da duba da wannan program da muka gabatar, kun san cewa insha Allah akwai kashi na biyu da yake tafe insha Allah, domin akwai abubuwan da ya kamata a ce mun ƙara tattaba masu matukar muhimmanci. Kar ka yadda baka labari, kasance da mu ta hanyar danna subscribe da kuma taba alamar ƙararrawa. A danna liking idan shirin na ya burge ka, wanda na tabbatar ma ya burge mu. To bisalam.